a Hunain aka tara ganimar da ba taɓa tara ta ba a tarihi, saboda sun zo da dabbobinsu, tumaki raƙuma kai wajen 10,000 wani abu, shanu bayi kuyangi ba abin da ba tara ba. Yanzu an gama tara ne, an gama tara ganima. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanzu zai raba ganima, ne ya tashi da sai irin rabon Allah. In Allah ya tashi rabawa ya yi rabawa, ya ba wani da yawa, wani a ba shi kada, wani a ce rukuni kaddara. Aqra ibn Habis shi kadai manzo Allah ya dauko raƙumi guda 100 ya bashi. Abu Sufyan manzo Allah sai dauko raƙuma guda 100 ya bashi. Haka manyan sabbin musulunta da Makka nan manzo Allah ya rika ɗiban raƙuma 100 su Abbas, manzo Allah duka ya rabe musu. Mafi yawan ganiman gaba ɗaya ta mutanen Makka aka raba wasu. Mutanen Madina aka ba su da wani ya samu ya akuya, wani ya tinkiya, wani ma bai samu ya akuyar ba. Haka manzo Allah ya raba. Wannan ya jawo hankalin ansar ya tashi, suka ce ba ma mu rabon da annabi ya yi damu ba, alama ce annabi zai koma garin su. Dama waɗannan su ne suka hana shi zama a gari, ya dawo wajen mu, Allah ya ci da mu. To yanzu duka sun musulunta, bai da sauran wani uzurin da sai ya zauna cikin mu. Muna ganin za mu yi asara ta ƙarshe mafi girma, annabi zai koma wajen mutanensa. Daga irin wannan rabon da ya duka ya raba musu bai ba mu ba. Wannan labarin kamin ka ankara ya yi ta zagayawa. Ya su ma mutane ne, su ma me? Mutane ne kamar ba mala'iku ba ne, suna da bukata. Ga wani rabin nan ka tambaye shi gaji, ko a house aka kasafi wani memba bai samu ba sai ya tada rikici, ya ce billahi lazi bai yadda ba. Ran ce shekarar jiya ba da kai karawa bai ce to ai wannan ya wuce, muna maganar wannan ne. Su ma mutane da suna da bukata. Sa'ad ibn Ubada sayyidul ansar, mun ce akwai Sa'ad guda biyu, akwai Sa'ad ibn Mu'az, akwai Sa'ad ibn Ubada, kuma dukkan su shugabanni ne. Wannan na shugabantar kabilar Aus, wannan na shugabantar kabilar Hazaraj, kuma dukkan su a cikin ansar. Sai shi to wannan abu ya kamata a sanar da annabi, kamata annabi bai sani ba. Yaje sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ansar sun shiga damuwa, ba su taba ganin ka irin wannan rabon ba, duka kwashi ka ba mutanen ka baka ba su ba, har sun fara tsorita ma ko zaka koma cikin mutanen ka ne. To naga bai kamata in yi shiru, ya kamata in sanar da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ce to ka kyauta, to amma kai ne matsayinka, kai ka fahimce ni kana tare da ni, ko kai ma baka fahimce ni ba kana tare da mutanen ka? Yace ya Rasulullah, ni ma ba fahimce ka ba, ina tare da mutane na. Shi sahabi ba ya ƙarya. Allahu akbar. Sahabi sarkin gaskiya ne. Yayin da mutum ya zo ne sai ce ha ya Rasulullah, ai ka san imani na yi ƙarfi, ni kan na fahimce ka. Su ne kuma ƙarya ne, shi ma bai fahimce ka ba. Yace ya Rasulullah, ni ma ban fahimce ka ba, ni ma fahimta ta ina fahimtar mutane na ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shike, ka je ka tara ma dukkan ansar zalla nake so a tara su. Aka zo aka faɗi sanarwa, manzan Allah ya ce duk ansar su taro a wuri guda ɗaya. Ƙarshe duka ansar aka taro, aka zo aka ce ya Rasulullah, ansar sun gama taruwa. Manzan Allah ya fito ya fara jawabi, ya ce ya ku ansar, ashe ban same ku a Madina kanku a rarrabe ba, a sanadiyar zuwa na Allah ya haɗa kanku? Ku bani ansa. Ansar suka ce lillahi wa rasulihi al-fadl wal minna, falala da ni'ima tana ga Allah da manzon sa ya Rasulullah. Sai ya ku ansar, ashe ban same ku talakawa ba, a sanadiyar zuwa da Allah ya azurta ku bani ansa. Ansar duk sun san da kai kasa, suka ce lillahi wa rasulihi al-fadl wal minna, falala da baiwa da ni'ima na ga Allah da manzon sa. Ya ku ansar, ban same ku batattu kuna canfe-canfe da tsafe-tsafe ba,
a sanadiyar zuwa na da wannan addini Allah ya shirye da ku ya dora ku aka hanya madaidaiciya? ku ba ni ansa ya ku ansa. Ansar suka ce lillahi wa li rasulihi al-fadl wal minna, falala da dukkan ta goma shi daga Allah da manzansa. Aka yi tsit manzo Allah ya ƙara daga murya ya ce ya ku ansar ku ba ni ansa. Ansar suka shiru. Annabi ya ƙara daga murya ya ce ya ku ansar ku ba ni ansa. Ansar suka shiru. Annabi ya ce Allahu akbar. Ya ce ya ku ansar imanin ku ya riga ya yi ƙarfi ba ku sani ba. Ya ce don ko kuna da ansar da za ku bani, kuna da ansar da za ku bani, imani ne yasa ba za ku yi ban ansar ba. Ya ce yadda na muku gori kuna da gorin da za ku yi mu, amma saboda imani ba za ku yi wa annabin Allah gori ba. Ai koro ne aka daga garin mu, na ratso daji, na ratso dare, ana nema na a kashe, na zo wajen ku karɓe da kuka ba da masauki, kuka ba da tsaro da dukiyarku da rayuwarku. Kuna da ansar da za ku ba. Yadda na muku gori kuna da abin da za ku gaya mu, amma ba za ku yi ba saboda imani. Ya ku ansar, mutanen garinmu da ƴan uwana suka kafirce mu, suka ƙi su imani da ni, na zo wajen ku kuka karɓe ni kuka yi imani da ni kuka ba da goyon baya. Ya ku ansar, ɗan uwana da dangina sun hana ni dukiyarsu, amma kuka ɗauki dukiyar ku kuka ba ni, kuka ba da dukiyar ku ya ku ansar. Kuna da gorin da za ku yi mu, me yasa bakin ku ya kasa yi min gori imani? Ba ku yi wa annabin Allah gori. Allahu akbar. Ya ce ya ku ansar, yanzu daban da nayi dan in lallashi wasu sabbin shiga addinin musulunci shi ne kuke ganin an kware ku? Ya ku ansar, yanzu mutanen Makka su ɗauki raƙumi da saniya da tunkiya su tafi da shi Makka, ku ɗauki annabi Muhammad, ku ɗauki annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ku tafi da shi garin ku, kuna ganin an kware ku? Wani ya ɗauki tunkiya ya ɗauki raƙumi, ku ɗauki annabin Allah, a sai da ku kuka samu babban kaso ba. Maza Allah sai da rantsa da ubangiji dole da yake hannunsa, inna ma tanqalibuna bihi khairun mimma yanqalibuna bihi. Abinda za ku tafi da shi gida ya fi alheri sai da abinda za su tafi da shi gida. Ba su samu komai ba, ku kuka samu, ku ke tare da annabin Allah. An zar gaba da ko kai ke na zubar da hawaye. Suna ya Rasulullah, abinda ka ba mu ba ka karba ka ba su, radina bi rasulillahi kismatan wa hazza. Mu mun yadda annabi kai kadai ka isa da babu sauran a tattara a ba su. Radina bi rasulillahi kismatan wa hazza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya shi mun ji ansa. Allah mun gode maka da ka ba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ya ku ansar, annasu bisaru wal ansaru shi'ar. Ya ce bari ga muku matsayin ku da muku san matsayin ku ya ku ansa. Duk mutanen duniya babbar riga ce, ku kuma ansar ku ne XCQ, ku ne singileti. Da babbar riga da XCQ wa tafi kusa da mai rigar? XCQ ta ce ke jikin mai rigar. Duk mutanen duniya babbar riga ce a wajena. Ansar ku ne singileti, ku ne XCQ, ku ne ke ɗamfar da jikina ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ya ku ansar, bari ne da gaya muku kuna magana zan koma wajen mutane na. Law salaka an-nasu shiban wa wadiyan wa salakat al-ansar shiban wa wadiyan la salaktu shiban al-ansar wa wadiya. Manzon Allah ya ce da duk mutanen duniya za su taru suna tafiya, a samu hanya ta rabu biyu, ba wai mutanen Makka ba, da mutanen Makka da sauran mutanen duniya duk su bi hanya daya. Ansar ku kada ku bi hanya daya, wallahi hanya da kuka yi ta zabbi. In ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
duk mutanen duniya su bi hanya daya, ko kadai an sa ku da hanya daya. Yace wallahi hanyar ku zabbi, zan rabu da mutanen duniya gaba ɗaya saboda ku. Manzo Allah daga hadu ya addu'a, yace Allahumma barhamil ansar warham abna al ansar warham abna al ansar. Ya Allah ka ji kan ansar inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka ji kan yayan ansar inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace ya Allah ba yayan su kai ba, yayan su ba Allah ka ji kansu, Allah ka rahamce su. Wanda ita ce darajar ansar a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka duba ansar ku ga ake yi, kowa ku ga shi suna ya rasu da lakai kada ga ishe mu. Daga nan hankalin ansar ya kwanta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga nan aka fara zuwa neman ceto a wajen shi. Ya Rasulullah, wacce an kama ta yar uwar wance ce, yar uwar Halimatu Sadiya ce, wacce an kama ta yar uwar wance ce ya Rasulullah, muna so a bada ceton su. Manzo Allah ce na riga na raba ba haduna suke ba, ku je ku samu waɗanda abin yake hannunsu, in sun yadda sun yafe shi kenan su sake su, in ba su yafe ba ku yi addu'a mu samu abin da za mu fanshe su. Ba zan ba musulmi abin ce sake dawowa da shi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda aka nemi ceton wani bawa ko wata kuyanga da ke hannunsa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya Rasulullah, in duk abin da mallaka kake so na baka ka dauka ka yi daga dawowa da shi. Allah ka kara wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Amin. Allah ka kara musu girma. Amin. Abin da zai koda maka zuciya, wa'annan sahabban da wa'in shi'a ke zage su sun gudu a yakin Hudayn. Ku faɗa min waye sai a doron ƙasar da yake da imani da bayin Allah. Na'am. Shi ne Allah ya ce laqad nasarakum Allahu fi mawadin kathira, karanta mana da ramma. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا. نعم. وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. الله يقول لقد نصركم الله حقيقة الله يتمكنكم في مواطن كثيرة. أفضل جندا جابا سوى إن شاء الله. Allah ya ce yau ba Hudayn, amma a ranar Hudayn iz a'jabatkum kasratukum, yayin da yayin kuma yau ku kuka ga kuna da yawa har kuna ganin saboda yayin kuma za a rinjaye ku ba. Allah ya ce falam tughni ankum shay'a, wannan yawan bai wadatar da ku da komai da Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat, sai ga duniya gaba ɗaya ta muku kunci duk da fadinta. Thumma wallaytum mudbirin, sai ga kun juya kuna gudu ana bin ku da kuka saba sai dai ku bi kafiri aka ganda ga ku kamo shi. Amma an yau an wayi gari saboda Allah yana so ya ba ku tarbiyya, ya nuna muku Allah shine mai komi, nasara a hannunsa take, shi kadai ke bada nasara, shi kadai ke bada rinjaye. Allah madaukin sarki a farkon yaƙi ya ba kafirai nasara a kanku, summa wallaytum mudbirin, sai ga kun juya baya kuna gudu in ji Allah madaukakin sarki. daga baya sai Allah madaukakin sarki ya tausaya muku. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. الله ثم أنزل الله سكينته على رسوله، sannan sai Allah ya saukar da natsuwarsa ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala al-mu'minin, sannan Allah ya saukar da natsuwarsa ga mu'minai. Su wane ne mu'minai a cikin wannan aya? Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan da kuke cewa sun gudu, su ne Allah ya bada shaida akan sai ce mu'minai ne masu imani. Summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin, Allah ya saukar da natsuwa ga mu'minai. Su ne waɗannan sahabban da manzon Allah ya je da su ne. Allah ya ce wa azaba allazina kafaru wa anzala junudan lam taraha, sannan Allah ya saukar da runduna wacce ba ganta ba. Allah ya saukar da rundunar mala'iku kamar da Qur'ani mai girma ya tabbatar, saboda darajar wayannan bayan Allah, Allah ya saukar da rundunar mala'iku daga sama saboda su. Shine wa anzala junudan, Allah ya ce lam taraha,
wacce ku sahabbai ba ku ganin su amma rundunar tana nan tana aiki ga Allah madaukakin sarki Allah ya ce wa azzaba allazina kafaru sannan Allah madaukakin sarki ya azabtar da kafirai ya ba ku nasara akan su kuka kashe wasu kuka kama wasu a matsayin fursunonin yaƙi Allah ya ce wa zalika jazaa'ul kafirin wannan shine sakamakon da ya dace da kafirai subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta